Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan barka. A yau za mu koya muku yadda za ku mayar da wayarku zuwa public. Facebook public. Da haka kada ku manta ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ok, yanzu kai tsaye mutum ya shigo cikin Facebook. Kana shiga cikin Facebook ɗinka sai ka shiga cikin setting. Ga hinan setting. Idan ka danna setting sai ka zo ƙasa ka danna private setting sai ka danna. Kana dannawa yanzu za ka kalli wayarka. Na farko sai ka mai da shi public. Ka zo na biyu ma ka mai da shi public. Wannan ma dukkaninsu ka mai da su public. Dukkaninsu. Wannan ma sai ka sa everyone. Wannan ma sai ka sa public. Wannan ma sai ka mai da shi everyone. Wannan idan bai da good sai ka yi masa good sai ka danna setting. Friend ya kuma public. Friend ya kuma public. To yanzu wayarka kana da damar da idan kai posting duniya ce za ta kalla ba only abokananka ba. Yanzu kuma za su baka damar ka samu abokanai zuwa 10,000. Idan cewa abokananka 5,000 ne, Facebook ya hana ka damar ka yi adadin abokai. To yanzu za ka samu abokai daga 1,000 zuwa 2,000, 3,000, 4,000 zuwa 10,000. Mun gode. Da haka kowa ya tabbatar ya mai da wayarsa Facebook public. Yana da matuƙar muhimmanci. Gobe muna ɗauke da sabon shiri yadda za mu koya muku yadda za ka tsare Facebook ɗinka daga masu yin hacking kenan, masu yin kutse. In Allah yadda. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.